na ji bayanin ka excellency na ji bayanin naka na ji abin da kake cewa excellency abin da sa kenan na kira wasu kyaure ga su gani kaga excellency ba fa za hana mu cin zaben nan ba za fa hana mu cin mu ne fa za mu ci zaben nan to shikenan sai mun wata kyaure kuna jina da kyau ina kyaure wallahi labari ne mara daɗi yanzu yazo ya same ni wai yanzu ake ban labari ake ce ni a maza ba ta dogon rimi jami'in hamayya wai suke ta jefa ƙuri'u inda suka ga dama ba mu ake zaɓe ai da wuri ciyaman wacce su zame to yaure abinda nake so da kai kuna jina so nake ku tafi wajen zaben idan kuka je ku tashi kowa a tashi hankalin kowa da hanyar da kuke bi nan da ita za ku bi mana ba babba ba yaro ba mace ba namiji ba tsoho ba tsohuwa kowaye ko budurwa ko bazawara ko tashi hankalin kowa mu ne ya kamata mu kafa gwamnati mu ci zaben nan abin da nake bukata kenan daure su kansu malaman zaben idan ba su ba da goyon baya ba wasu zamu duk abin da za a yi kawai babu wani wai jami'in tsaro da zai ce wani zai kama ko bari a ce za a yi wani hukunci kai ka sani saboda haka kwata da hankalinku ku je ku yi mu wannan aikin ina zuwa ina kyaure wannan Allah ya kara kaga wannan to wannan 20,000 ce ta tashin tsuntsaye ce a tashin tsuntsaye ana gamawa to kuma an gama aiki yayi yu to sai ku dawo lallaci jira na shi ne babban abin hajiya idan za kwaka za mu je mu jefa ma ƙuri'a hajiya don Allah ku koma ba na bukatar ƙuri'ar ku koma cikin gida faruk da fi kofar nan ku koma cikin gida ku koma Lediko! Zo mana. Je ka ɗauko wannan ajiya kayan da aka kawo je kawo su. Je ka ɗauko su. Ɗauko su ka kasu. Haba hajiya. Da za ku fito mai amfani zuwa wajen zaben nan. Ba shi da wani amfani. Yan iska ne suke taruwa a wajen nan su je da makamai a sauke mutum ka faɗa. To kuma za ku je ku yi. Shi yasa nace da ku da kun zaman ku a London din ni da fi mun sauki wallahi tallahi to amma alhaji duk ba ku kuke sa su wannan abun ba da ba ma sa su baki samu kanki a cikin wannan halin ba ya aiki ba su samu dama zuwa katu London din da suke takama ba saboda haka ne wani ke so da ku yi zaman ku kar ku fita ko ina ni ma kaina ba zuwa zaben zan ba But daddy look mun na all the way from UK saboda ni da baby mu ga ya ake wannan zaben ne a Nigeria that's why we are here Junior you will not understand it's not safe for you to be there it's not safe for you to be there so when does this casting board din nan if I'm not safe are they safe look it's not safe ya'yan talakawa ne in wani abu ya faru ma can da su da iyayensu za su yi wa iyayensu ba ruwan yawa ina kyaure ku tafi kada garin kallon ruwa kwaɗo mana kafa gaskiya ba za mu yadda ba da sake wallahi kawai mutane suna ɗiban mu 'ya'yan iska kana jin mutum yana ce da matarsa wai da ɗansa baya son ƙuri'arsu sannan mu 'ya'yan talakawa ya ɗauko ya ba mu 20,000 da magunguna mu fita daga ayyacinmu mu je mi wa 'yan uwanmu wanda matan nan da ya ce su koma sai sun fi mu mora idan ya ci to ya kamata ku gane me ike nufi ku gane me nake nufi wallahi wannan tsarin na fita da shi ba wata ta da fitina zaben mu ma sai mun je sai mun zaɓi nagari